akwai wurare guda 5 a cikin gidajenmu waɗanda aljanu suke zama a cikinsu, kuma a dalilinsu muna gamuwa da matsaloli. Zan kawo su. Na ɗaya, duk shimfiɗar da aka bar ta buɗe aka ɗauki dogon lokaci, aljanu za su zo su zauna a kanta. Don haka duk shimfiɗar da aka gama amfani da ita, to a naɗe ta, a ta da ita tsaye ko a aje ta wani wuri. Wannan ya zo a sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa firashun lirrajul wa firashun li ahlihi wa firashun lidhayf wa rabi'u lishaytan. Shimfiɗa iri 4 ce. Shimfiɗa wanda ya zauna, kamar yanzu wannan kafin da muke zaune ko? Shimfiɗan iyalin mutum, ma'ana kina da gado wanda shi da wanda mai gida ne, ko yana nan ko baya nan akwai shimfiɗa a kansa. Akwai shimfiɗar bako ba shimfiɗa masa ake yi ba. Manzo Allah ce ta 4 to ta aljannu ce. Don haka duk shimfiɗa yan gama amfani da ita a yi mai, a naɗe ta. Wuri na biyu shine makewayi, ban ɗaki. Komin tsaftarsa shaidannu suna son sa, kuma yana da kyau a sai duk shaidanun duniya ba hatsabibi kamar na ban ɗaki. Shi yasa kuka ga an yi ta ruƙiya shaidan ya ƙi fita. In aka bincika a makewayi aka ɗauko shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu maganin wannan. Yace inna hadhihi al-hushusha muhtadara. Waɗannan banɗakuna da kuke gani aljanu suna zuwa cikin su. Fa idza ataha ahadukum falyaqul a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. Don haka duk wanda zai shiga banɗaki yayi wannan addu'a. A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. A'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. In wannan min al-khubuthi wal khaba'ith ya rike, ci a'udhu billahi ki shiga. Kuma ku koya ma 'ya'yanku wannan. Na uku, duk tufan da aka rataya ya ɗau dogon lokaci ba a sa ba a wanke ba. Duk tufan da aka rataya ko da a cikin wardrobe ne, idan ba a ɗauko shi aka sa ba kuma ba a wanke shi ba, to aljanu suna shiga a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utu siyabakum, ku rika nade tufafin, fa inna ash-shaytana yaskunu kulla thawbin manshur ko kulla thiyabin manshura. Shaytan yana shiga cikin